da wannan muke cewa da Malam Idris Abdulaziz na garin Bauchi, insha Allahu sabran ala yasir. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, da ban magabatan kwarai da haka aka san su, jarumai da haka aka san su. Ka tsaye wa gaskiya ko a daka ko a ruɓa, wannan shine magana ta gaskiya. Su kansu waɗanda za su ɗaure ka mazlumai ne, ba su ma sani ba, da su sani ba. Inda sun sani su ya kamata su baka kariya, irin yadda manzo Allah ya ce da mutanen Ta'ifa da mala'ika ya zo Allah ya taya masa a kashe su, ya ce a Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun, bas sani bane. Kana cewa Allah ɗaya ne, su kuma suna cewa a haɗa shi da wani, kuma wai kai za a kama su kuma su sha. Za ku yi dariya ne ta duniya, amma kukan yana nan in ba ku daina ba. Shi kan tasa wahala ce da sababin ɗaukakarsa Allah ya jawo masa shi duniya, ya jawo masa shi kusa. Amma takaici da ƙasƙanci wallahi yana nan akan wanda yake shirka, ko ba daɗe ko ba jima. Ɗaukaka kuwa tana nan ga masu tauhidi. Allah ba baya son annaba bane ya bar wasu aka kashe su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka ɗaure su don tabbatar da tauhidi, ya bar wasu aka kore su daga garuruwansu don tabbatar da tauhidi. Duk wani ɗan gata a duniya bai kai manzo Allah ba, amma ba irin nau'in ƙalubalen da bai fuskanta ba akan tauhidi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Da haka tafarkin yake, kuma ba zai canja ba, kuma ba zai sauya ba. In za ka shigo ka shigo, in ba za ka shigo ba kar ka shigo. In baka doku akan tafarkin tauhidi ba, za a dake ka a banza, sai a dake ka a bangar siyasa, sai a dake ka a wajen hawan sarki dan ka bada hanya, dogari ya tsula ma bulala a banza, kuma dole ka matsa wa doki ya wuce. Amma a dake ka akan tauhidi ɗaukaka ce. Abdullahi ibn al-Mubarak aka yi masa dukan tsiya akan tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Imamu Ahmad aka yi masa dukan tsiya akan maganar tauhidi sai da bayansa ya riɓe. Akan maganar Qur'ani ba halitta Allah bane ba, Qur'ani zancen Allah ne. Imamu Ahmad sai da aka yi masa dukan tsiya akan wannan, aka ɗaure shi a kurkuku. Amma da aka fito da shi bayan naman ya riga ya riɓe, sai dai a rinka yankewa kafin a sa masa magani. Dan ka sa magani akan rubabban nama, aikin banza ka yi. In dai kana so ciwo ya warke, sai ka fara kwarfe inda mugunyar take, sai ka yanke rubabban naman, sannan sai ka zo ka sa magani. Masu yanke masa suka ce muna yankewa Imamu Ahmad, muna ce masa yanzu kai koya za ka yi da wanda suka yi maka wannan a gaban Allah. Yana na yafe musu, na yafe musu. Ba na son mu je gaban Allah mu tsaya da wani mai tauhidi ko da wani musulmi. Kuma a lokaci guda muke kira ga shugabannin al'umma, kun ga in za ku biye wa 'yan bid'a wanda kun san makaryata ne, ku kun sani, kun fi mu sani, za su kai ku su baro ku. Wallahi kun fi mu sanin ƙaryarsu. Mayaudara ne, ba addini ne a gabansu ba, kasuwancinsu ne da gina kansu, amma ba al'umma ce a gabansu ba. Ba wani abu na kukan al'umma tattare da su, wallahi babu shi. Bukatar kai ce kawai, da son zuciya, da ci da addini, da ha'intar Allah da ha'intar manzan Allah. To yanzu ka kalli abin da ya faru da Malam Idris, kawai da ya je an ce an tsare shi, saboda billahi allazi la ilaha illa hu, inda za a zauna ba wani ɗa da uwa ta haifa da zai zauna da shi akan wannan mas'alar ya kwashe da daɗi, ba zai iya ba. Abinda Allah ya ce, annabi ya ce, ayoyi karara, wani shashasha ya zo ya daura son masa ya ce zai ja, ya zo mana a zauna a gani. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Wallahi ba za su iya ba, ƙarya suke yi wallahi. To amma akan yi amfani da masu mulkin siyasa, wasu a tsorata su saboda raunin tauhidin su, a ce wani shehi yana kaza yana kaza yana kaza. Ƙarya ne, ba wani mai yi sai Allah. Nan naji wani daga cikinsu yana tona wa junansu asiri, yace in kun ce shehi yana kaza yana kaza, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa, abubuwa nawa ya faɗa ya kasa cikawa.
ko ba su faru ba, amma sai wani zo ya mana ƙarya ya ce wai shi da Allah daidai suke, canjin matsayi suke yi. Yarsa ya ɗauka ya ba wani muridinsa, da muridin bai samu haihuwa ba ya ce za ta haihu, ko batan wata ba ta taɓa yi ba, saboda damfara. A madadin ya bar shi ya je ya ga gynecologist, billahi lazi da wannan maganar da zai gaya maka gwanda ka je ka ga likita gani, shine gaskiya. Amma wani ya ce maka wai je ka za ka haihu, waye shi? waye shi? lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Mulkin Allah ne, ubangiji yace mulkin sama da ƙasa nawa ne, ni nake ba wanda naga dama ƴaƴa mata zalla, wanda naga dama in bashi mazazar, wanda naga dama in cakuɗa masa wake da shinkafa, wanda naga dama in hada shi, in hana shi ko barin ko batan wata. Ubangiji ya ce innahu alimun qadir, Allah masani ne ko mai iko ne, qadirun mai cikakken isa ne. To sai a ce wani zai baka wannan ka yadda saboda baka da hankali? Da haka wannan tafarkin haka ya gada. Shi gwanda ba malam Idris daure shi akai, malam Jafar me aka yi masa, malam Albani me aka yi masa. Su saboda kila a lokacin su ba a samu damar da za a daure sun ba, amma ba gagara suka yi ba. In annabi bai gagara daure shi dan zalunci ba, wani zai gagara? In gatan annabi a wajen Allah bai hana ya bari a daure shi ba, sai wani? In gatan annabi bai hana a wajen Allah a kashe shi ba, sai wani? A'a, Allah so yake nuna mana haka tafarkin yake, haka ya gada. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وبنجي جاء النبا نوني aka kashe tare da almajiransu mutanen kwarai da yawa, amma kisan bai sa sun fasa ba, kisan bai sa sun daina ba. Da haka malam Idris zai fito in Allah ya da kuma zai samu ɗaukaka sama da ta da. Za ku gane, wallahi sai kun yi da na sanin ba ku yi ba. In masallacinsa ne ya tsole muku ido, in makarantarsa ce ta tsole muku ido, in da'awarsa ce ta tsole muku ido, in jin karatunsa da ake, wallahi sai kun yi da na sanin ina ma ba ku yi ba. Ina ma ba ku yi ba. Yanzu wanda suka kashe malam Jafar wallahi sun yi da na sani, ina ma ba su kashe ba. Wallahi na san mutane bila adadin da ba su san Jafar ba sai da ya mutu, mutuwarsa ce ta zama sanadiyar sa san shi. Kun yi calling attention, kun kira ruwa, kun yi failing, kawai ku zo ku kwashe kayan ku, amma kun yi failing wallahi. Ubangiji yace fa asbahu ala aduhim fa asbahu zahirina, muka taimaki waɗanda suka yi imani kuma suke taimakon da'awar tauhidi akan magautansu, sawa'an kiyayyen nan da sunan aƙida ne, sawa'an kiyayyen nan da sunan siyasa ne, ka sani dan ka ɗaura malamin addini wanda ya tsaye akan gaskiya kujerarsa ba ta aski ba ce. Na sha faɗa wannan, ina nanata kuma ina sake faɗa, dan 'yan siyasa su ba a sannu, su ba a sannu. Kujerar ku ta aski ce, daɗi na da gobe saurin zuwa, nan da nan kuke sauka, abin a tausaya muku ne wallahi. Kuma ku sauka ku zo kuna bin junanku da bita da kulle. Amma malamai karamcin da Allah ya musu, kujerar su ba ta aski ba ce. Sai ka samu malami ya shekara 80 yana abu ɗaya. Gaya mun wace kujera ce ta mulki a duniya wacce ake hawanta shekara, ake zama akan ta shekara 80? Babu ita. Kwana-kwanan nan Dr. Ahmad ya rasu, shekararsa 82 ko wani abu, yana ta ƙala haddasana. An yi mulkin soja yana kan kujerar, an yi na siyasa yana kan kujerar, an yi waɗanda suke mutunta shi, an yi wanda ba sa ganinsa da mutunci, duk sun tafi sun bar shi. In Allah ya baka dama kai amfani da ita, Allah zai yaba maka. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. So da ka ina jan hankalin 'yan siyasa su yi wa kansu da kansu karatun tanasu, su yi wa kansu da kansu karatun tanasu. Abin da ba ku da ilimi a kansa ku miƙa shi zuwa ga masu ilimi. Amma wani taron tsintsiya ba shara buyagi ya daina yi muku farjini.
mun faɗa mun nanata. In dai wannan ne ba kwa so ku ji, to wallahi dole kuma sai kun ji. Kun riga kun yi sake dan zaki ya girma. Kun yi sake dan zaki ya girma. Kuma kimar ku da darajar ku shine ku kimanta Allah da manzansa, ku kimanta addinin musulunci. Amma wallahi ba za ku taɓa yin kima ba matukar ba za ku kimanta Allah ba. Matukar yaran ku za su rinka sakin baki, kuma ku rubuta ga Allah ga ma'aiki. Ku tsauka wai za ku yi kima. In kun ga kun yi kima ta tsimman da ke jikinku ne. In kun sa katotan rawani, jahili girman rawanin ka girman kimarka. Amma mai ilimi yaushe wani girman rawani zai tsorata shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Sannan cibiyar tana ba da magunguna na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan lambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar Alfa'ida ta tanadi magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection. Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura sakon maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya cikin Shai Plaza saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe, muna daidai tashar Dukko cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya cikin Wadata Plaza. Sannan za ku iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Wassalamu alaikum.